don haka ya Allah ka sheda ya ku arnan Najeriya ku sheda ya ku jami'an tsaron Najeriya ku sheda ya ku kungiyoyin kare yancin bil adama kamar suke cewa ku sheda wallahi duniya ba wanda muka so kamar Muhammadu Rasulullahi don haka na rance da Allah kwacci mutuncin Muhammadu Rasulullahi sai mun ci mutunci nai kuma cin mutunci na karshe za mu yi mai rayuwa tai za mu salwantawa an sa hadda sarkin musulmi to sarkin musulmi jama'a yana daga cikin waɗanda ke ha'intar musulmi ba ku gane ba akan dukkan munasaba da ta taso sai an hada da shi wajen a ha'inci musulmi don haka ba amini bane akan duk abin da zai zo ya fadi assalamu alaikum jama'a barka da wannan lokaci da fatan mun wani lafiya ina so zanyi amfani da wannan dama ne dan yi tsokaci game da abin da ya fara a jihar Sokoto bisa ga wanda ke batanci ga shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukuncin kisa da aka yanke mata shine hukunci mafi dacewa da ita sannan kuma wannan hukuncin da aka yanke mata na kisa ba wai shi zai raba ta da azabar ubangiji ba wannan kawai an yanke ne tsakanin ita abinda ta aikata an yanke mata hukunci ne wannan ta zai ta da ubangiji shi kuma shi san yanda zai yi da ita shi san irin azabtarwa da zai mata bisa ga abinda ta aikata yawa magana kuma akan wanda suka fito suna Allah wadai tun daga kansila har zuwa kan shugaban kasa duk wanda ya basu Allah wadai Allah ya tsine mai albarka saboda ai alƙawari kuka dauka tun farkon an ku cewa za ku kare mana rayukan mu dukiyoyin mu da addinin mu to a ciki gaba ɗaya ba wanda kuka iya kare mana dan haka wannan abu ya riga ya faru mutane nawa aka kashe musulmi suka shiru da bakin su ba alhini ba waye ba waye ba kulawa ba komai yanzu an kashe wannan mutsiyaciyar tsinaniya la'ananiya shine kowane shugaba ya fito yana maganan wani waye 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 to duk wanda ya fasa Allah ya tsine mai albarka kowaye a Najeriya saboda ku kujerar ku tafi annabi sallallahu alaihi wasallam muhimmanci to wallahi mu a rantsi da Allah ba wanda yafi mana shi muhimmanci ba shugaban kasa ba kowaye Allah ya tsine mai ya fasa akan wannan abu ko ma waye shine kawai kuma kashe ta da aka yayi daidai ko goban Allah kai mu a ƙara irin haka za a ƙara kashewa sai dai duk abin da za a yi